Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ya kuke jama'a? Da fatan kun tashi lafiya, ya wajen ku? Ya gajiya? To mu dai jama'a a nan garin Kano, duk wanda yake Kano ya san Hotoro. Hotoro rawun ɗin NNPC. Duk wanda yake garin Kano ya san wajen nan, kuma ya san tunda dama dai in dai ka zo Kano, yawanci in dai a yankin Hotoro kake za ka san rawun ɗin NNPC. To jiya misalin ƙarfe 10 na dare zan je, ku haƙuri za ku ga idona a kumbure, kuka na ta yi, kwana na ina kuka saboda na ji ciwo sosai. Zan je wajen tela ɗauko ɗinki na jiya ƙarfe 10 na dare. Na kira mai mashin ɗina na ce mai, hello kana ina? Ce min gashi waje kaza. Na ce to don Allah don Annabi ka zo mu je in ga ɗinkuna na, idan an gama su ina so in yi tafiya ne, don Allah a kawo min ɗinkuna na. Zan je kai mu je mu ɗauko ɗinkuna na. Sai ce to Hajiya ba damuwa, bara in zo. Sai ya zo. Da ya zo sai na fita bakin ƙofar gida sai muka tafi. Muna tafiya a hanya mun je rawun ɗin NNPC, mun wuce ta hanyar Mariri ne. Mariri can kafin ka je Mariri, sabon titin Mariri ne wanda zai kai ka layin da za ka shiga kamar Farawa. Duk wanda yake Kano na san ya san wajen. To sai muna tafiya, mun hau titi, sabon titi, muna ɗan tafiya muna tafiya. To ba mu ankara ba sai kawai, to mu da farkon gaskiya mai mashin ɗinmu yata dama daga ni sai shi, mu biyu kaɗai a mashin. To yata kamar misali 'yan bajalantin ne su, da tunda ya ga dare bai yi ba, yata 'yan bajalantin ne, ashe ba 'yan bajalantin ba ne, masu ƙwacen waya ne. Masu ƙwacen waya da adda da sanda da wuƙa. Shi mai sanda sai ya yo kanmu ya daki mai, shi da ya so ya daki mai mashin a ƙirji ko a kai ne ma, ni ya saiti mai mashin ɗin lokacin duk na rikice. Duk na rikice lokacin, ba ma zan wallahi na san lokaci idan aka taɓa ni kamar ba jini a jikina saboda na rikice. Saboda dama ana cewa yawanci ana ƙwacen waya a Kano, tunda nake zuwa ban taɓa haɗuwa da wannan ibtila'in ba in ba jiya da daddare ba. Shi ma na ga dare bai yi ba, ƙarfe 10 dare, ƙarfe 10 dare, ba 11 ba, ba 12 ba, ba ƙarfe 1 ba, ba ƙarfe 2 ba, ƙarfe 3 ba, 10 na dare. Shi yasa ma na kira sa na ce mai ya zo mu je. Muna zuwa kawai kansu da yo kansu aka kawo mai sanda a kai, aka kawo mai a hannu, ni ma aka yo kaina. Da aka zo aka buge ni a ɗiya, ɗayan na biyu sai ya buge ni a baya, na uku zai ƙara he na tare da hannuna sai da ke ni a nan. Kun ga wajen? Wallahi ya kumbura, ciwo yake min, ba ma ƙaramin ciwo ba, babban ciwo. Sai da ke ni a hannu, zai ƙara he mai mashin ɗin, Allah ne ya kuɓutar da mu, ba mu da ikon mu kuɓutar da mu a jiya yanda muke cikin su huɗu mu biyu. Suna da makami, ba mu da makami. Allah ne ya kuɓutar da mu da ikon Allah kuma da addu'an iyayenmu, mun gode muku. Ko da yaushe ba za mu taɓa mantawa da ku ba saboda addu'an da kuke muna jiya, idan da babu addu'an iyaye da ba ta wannan gidan ake ba. Gaskiya yanda suka nufo mu da wuƙa, suka nufo mu da adda, wanda idan ya kawo bugu ta nan, wanda ya kawo bugu ta nan, da ikon Allah da ikonsa da mulkinsa, idan mutum yana so ya ɗau ranka ba zai ɗau ranka ba sai Allah ya so kuma ya amince. Shi ne yake raya maka numfashi a san da ya so, kuma shi ne yake kashe ka a san da ya so. Amma da jiya ba ta wannan zancen ake ba. Gaskiya na yi kuka, ni ma da kaina ban san adadin kukan da na yi ba. Ban san adadin kukan da na yi ba. Saboda me? Saboda ɗan adam ne ɗan uwanka, wai yake neman ya ɗau ranka, yake neman ya kashe ka akan wata waya. Kuma na rantse na san wani wataƙila ma
wayoyin da gare su ko mu ɗin da suke so su amsan ma waya ba su da shi, ba mu da shi. Wani lokacin wayoyin da suke riƙe da wallahi ko mu ɗin da suka tare su nemi ranmu a kan shi, na rantse da Allah sun fi mu wayoyi. Amma akan waya ku nemi ku kashe ɗan uwanku musulmi, ɗan uwanka ko ba kai idan ba musulmi ba ne, ɗan uwanka ka nemi ka kashe shi akan abin duniya, abin da za ka mutu ka bar shi, abin da baka zo da shi ba kuma za ka mutu ba za a binne ka da shi. Duk neman da kai, duk kuma samun da kai a duniyan da ka same shi a nan za ka bar shi, tunda ba tafiya kai da shi lahira ba. Ka daki mutum, ka ji wa mutum, idan ba dan da mai mashin ɗinmu ya yi bajinta ba, ɗayan ya zo zai gewaya, su kuma ukun sun yi kan wasu masu adda, shi kuma sanda ne, ya yi bajinta, mai mashin ɗina ya yi bajinta, wallahi tallahi ya wuce su. Da yana gewayowa zai ce kuɗi, ya ciro kuɗin da yake cikin mashin ɗinsa, ko kuma ya ba da wayan da yake hannunsa, ko kuma wayana. Tunda ni a lokacin wallahi tallahi ko taɓa ni kai ba ni da jini, ni dai na ji duka, na san na duku, an dake ni kuma na ji duka. Amma wallahi da yanda na gansu, ga su ba su rufe fuska ba, abin da ba garin ku ba ka san su waye ba. Yanzu da karamin gari ne dole ka gane su waye, ba su rufe fuska ba, ido da ido karfe 10 dare kun buɗe fuska. Sata kawai ku bi da kai. Allah ya samu dace. Allah shi ke kare mutum a san da ya so. Na rantse da Allah, kariyar Ubangiji da kariyar iyaye da addu'ar iyaye ita ke bin mu. Wallahi ita ke bin mu. Da jiya mutum huɗu sun yo kanmu, kuma dukansu da makami, ɗaya da sanda, ɗaya da adda, ɗaya da wuƙa, da wata ko kaman me ake cewa kwari da baka ne a rataye a wuyansu. Fi sabilillahi, ina kuke so ku shiga? Dan Allah, ga duniyar yau da gobe kayan Allah, ba ku tunanin mutuwa wai? Wallahi da kawai dai ku tsinci gawanmu, wadan da jiya bai ma. To idan ka ƙi ba da kuɗi kashe ka za su. Idan ka ƙi ba da, kafin a tambayi waya a tambayi kuɗi ma an kai maka wannan dukan. To idan ka ce ba ka da kuɗi ba ka da waya, kashe ka za su yi? Kashe ka za su yi, sun kashe.